Masauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin hikimar marubuta wanda yake zo muku daga nan kamfanin Randawa Media Concept tare da ni Isa Randawa. A yau za mu karanta muku sabbin labaran ban dariya. Sai ku biyo mu a cikin shirin. Za ku ji daɗin kasancewa tare da labaranmu. Labarinmu a yau shine mafarkin Buzu. Buzu Bango mutum ne mai son banzar tsiya da kuma gurin ya mallaki dukiya. Wata rana Bango ya tafi fatauci zuwa ƙasashen yamma a cikin ayarin wasu fatake 'yan kasuwa masu yawo gari-gari. A nan ne Bango ya gamu da wani aboki mai suna Sallau. Shi kuma Sallau duk inda aka yada zango sai ya miƙe ya yi ta sallah har sai kowa ya yi bacci sannan yake kwantawa. A rana ta uku sai Sallau ya yi mafarki ko da gari ya waye sai ce ma Bango, to aboki ni kam na yi mafarki, saboda haka sai ka raka ni wajen wani malami wanda za ya fassara mini mafarki na. Nan take suka runguda sai wajen Malam Buba. Ko da zuwa sai Sallau ya zayyana wa Malam Buba irin mafarkin da ya yi. Take sai Malam ya ce, Allah sarki, ka ce ka yi mafarki ka ganka saman wani gini ne, mutane suna ta ɗaga maka hannu. Ya ce, haka ne gafarta Malam, in ji Sallau. To, Allah ne ya zaɓe ka, idan Allah ya so za ka yi tarin dukiya, kuma mutane za su amfana da dukiyarka sosai. Ka gode wa Allah. Aiko Sallau sai ya kama murna, suka yi wa Malam godiya. Ashe Buzu Bango ta ciki na ciki, ko da dare ya yi gari ya waye, sai shi ma ice wa Sallau, a radikau na yi mafarki aboki. Take kuwa sai suka garzaya wajen Malam. Shi ko Malam Buba yana zaune saman buzunsa. Da suka je suka yi gaisuwa kuma Buzu ya gaya mashi cewa, gafata Malam, ni ma dai na yi mafarki, kuma na zo a fassara mini ne. Malam Buba ya ce da Buzu, to gaya mini yanda labarin mafarkinka ya kasance. Buzu ya ce, to Malam, gani na dai na yi a saman ƙatar raƙumi, ga zinarai da jauharai masu tarin yawa. Sai Malam Buba ya ce, a sha kuwa, to za ka yi rashin lafiya mai tsanani, kila ma ita ce ajalinka. Sai Bango ya ce, a'a Malam, ai akwai saura, sai kawai na faɗo daga kan raƙumin. Sai Malam ya ce, to ai kuwa mutuwa za ka yi kwanan nan. Sai Buzu Bango ya sake cewa, ai da saura Malam, sai na makalkale. Sai Malam ya ce, to idan haka ne za ka yi mugun talauci. Sai Buzu Bango ya ce, to a bar shi haka nan, daga nan kuma sai na farka. Ku taya mu dariya.